abin da ya rage mana yanzu shine za mu buɗe wato layi domin mu ji wato gudunmawa ko shawarwari ko tambaya akan wannan tafik mai mahimmanci da muka gabatar yau, shine wato haƙuri maganin zaman duniya. Mu ji yaya kuke gudanar da naku haƙurin, amma ba ku yi haƙurin ba to ya za ku yi? Tunda haƙurin sun ce dama akwai irtirari, shi haƙuri akwai irtirari. Menene irtirari? Haƙurin dole. Akwai sun ce asabaru badani wa nafsi. Badani shine gangar jikinka abin ya shafa, akwai nafsi kuma zuci abin damunka yake a rai. Sannan shi ma akwai ikhtiyari, akwai irtirari. Akwai wanda kana da zaɓi kai haƙuri ko ka yi, akwai kuma wanda ma dole ma ko ka ƙi ma dole kai haƙuri. To yanzu an maka mutuwa in baka haƙuri ba to taso mutumin za ka yi? An talauta ka in baka haƙuri ba to na wani za ka ƙwata? An rufe maka ido ka makance, to in baka haƙuri ba ya za ka yi? Akwai haƙurin da dole ne, akwai kuma haƙurin da kai za ka jure ka yi haƙurin sai Allah ya baka lada. Kowanne a ciki shi wato albadani al-ikhtiyari da albadani al-ittirari da kuma albadani al-ittirari da kuma annafsani da za mu ji su insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wane ne daga ina? Amin ya rabbal alamin. Abubakar daga ina? Daga Qatar. Daga kasan Qatar. To na gane. Abubakar kaji yau muna magana akan haƙuri. Gaskiya ne malam, wannan tabbiri ne bala'in mahimmanci. Har da bala'i. Mu ci gaba malam, wani masoyin ka ne da wanda yake Fatakos. Okay. Ina kan cewa ina Fatakos lokacin Allah ya mutum ya aiki yanzu ya kawo kudi wuce. Okay. Ina nan kasan Qatar. Okay, to kana Qatar karatu kake ko aiki a Qatar din? Wallahi malam aiki ne, kuma ka taɓa tabbiri ne mahimmanci akan magana haƙuri, kuma ya daga cikin abin da ya sa Allah ya taimake mu zo nan wajen. Allahu akbar. Magana haƙuri a rayuwa yayi. Alhamdulillah, alhamdulillah. A lokacin ma zan a ɗan yasun gaɗin jiya lokaci, a lokacin da na fara zuwa Kafakos malam. Salayi na yana kasa sosai ba kaɗan ba. Na gane. Saboda a lokacin na kuma a gida, ana ta bani shawara cewa ina ba ta lokaci ya kamata in dawo gida. Yanayin rayuwa, Kafakos a rayuwarsa akwai tsada. Ya ce kuma a lokacin ina son magana a wani. Na a kake dai malam salayi na a lokacin da ke $50,000 ba. Ya ka ci abinci, ya ka tura mai gida, sannan ga magana a yi a ciki. Da dai ana ganin abin kamar ba zai ba. Wallahi ma na haka na dinga yin haƙo har tsawon shekara 6. Ina fata kwadon. Allahu akbar. Ana yi kuma ana addu'a ana neman wani aiki. Saboda kwatsam lokaci da kawai wata uku da shi Allah ya tura wani aiki. Dan san da su ya kawai kwatsam kawai Allah ya kawo shi ne a fulani lokaci daya. Wallahi kamar na san malam gashi ne ina Qatar. Allahu akbar. Abin da ake biyar na a cikin kusan minti su 20. Alhamdulillah. Yayi a rayuwa. Gaskiya haƙuri yayi, shi sa kace bala'in haƙuri. Na gama malam an gama karatu ba aiki ana ta fice. Amma haƙurin da aka yi yanzu haƙuri, kai yanzu yau ka ga amfanin haƙuri, don haka gashi ma irin juriyar da kai gashi yanzu Allah ya musanya maka, ya kai ka wata ƙasa ka samu aiki kuma albashinka an baka mai kyau, a ciki za ka kyautata wa kanka, ka kyautata wa iyayenka, ka kyautata addininka. Kaga wannan sai ka ƙara gode wa Allah kuma ka sake riƙe aikin da kyau. Wannan gaskiya ne malam. Zan ki da Allah mara idan an gan koya idan da hadina son zan magana da to ba komai insha Allah. To yayi kyau insha Allah. To Abubakar ne daga ƙasar Qatar yake gaya mana amfanin da haƙuri ya yi masa a rayuwa, cewa ya sha wahala wajen karatu, ya zo ya sha wahala wajen neman aiki, an gama karatun ga zungure da takarda a hannu amma ba aiki. Haka ya ta haƙuri, ya ce ya samu kuɗin da bai isa ba ma, ya ta rayuwa akan wannan kuɗin, amma daga ƙarshe yanzu ya samu aiki a ƙasar Qatar wanda albashin da ake bashi ya ninka na da sau 20. Ya ce to haƙuri ne ya ja masa, shi yasa ya bugo daga ƙasar Qatar don ya gaya mana. Hello? Alaikum salam. Wane ne? Malam barka da sunana Idris. Idris daga ina? Ni dan jiga ne amma yanzu ina Fatakot. Kana Fatakot? To Mala Idris. Yau muna magana akan haƙuri. Wani ma yana son ya dan muro da mu wani abu na ji ka ce ramin aure da kakar aure. Kaka aure Mala Idris. An yi auren sai ka tsiyace.
tana faruwa. Yawo wato kaga matar idan abin hannunka ya sa ta biyo kaga za ta gudu aiko? Gaskiya ne malam. Ko kuma ba ka da shi da kai aure sai Allah ya hore maka. To kuma sai ta ganiya ne ma. To kaga wannan shi ma jarabawa ne yanzu kayi kuɗi bayan aure wani sai ya ce ai mai kafar arziki ka auro. In ka tsiya ce bayan aure wani sai ya ce wai ai mai kashin tsiya ka auro. Kuma shi mace ba a ce mata tana da kashin tsiya ko arziki. Arziki a hannun Allah yake, wadata a hannun Allah take, jarabawar rashi ma a hannun Allah yake. Yawata shi ne Malam Idris. Malam Idris daga Fatakot. Shi kuma bayanin da muka cewa aure yana da damuna, yana da rani, yana da bazara, yana da sanyi, to shi ne yake so ya ji bayani. Assalamu alaikum. Alaikum. Waye daga ina? Daga Dumburi. Ina ne Dumburi kuma kai? Yobe. Ok, Yobe ne? Yobe. To kai me sunanka? Muhammad Sani. Ok, Muhammad Sani. To Muhammad Sani, kana ji yau muna magana akan mahimmancin haƙuri cewa duk abin da mutum yake so ya cimma a duniya ko na ilimi ko na neman kuɗi ko na sana'a ko na karatu ko na siyasa ko na aure ko na haihuwa sai ya yi haƙuri. To kai kana da haƙuri ko baka da haƙuri? Ina da haƙuri, amma wani lokaci ina haƙuri sosai, wani lokaci kuma sai in ji kawai duk abin da aka mun ba zan iya haƙura ba. A'a, naka tukunna na haƙurin rayuwarka. Gaskiya ina yin haƙurin rayuwa na, amma yanzu yadda Allah ya kana ji yadda Allah ya ka da Allah ya ka da abin da Allah ya baka da matsayin da ya aje ka yanzu kana jin ka gamsu a haka koko kana jin kai ba a maka ya kamata a dan ƙara cilla ka gaba. Na'am? Gaskiya ne, amma wallahi gaskiya kuma akan hakan har addu'a nake saboda gaskiya ina da gajiyan haƙurin gaskiya. To Allah ya ba mu haƙuri ni da kai. Amin ya Allah. Amin. To Malama Musan daga Yobe ice wata ran kana son kai haƙurin ma sai ka ji wallahi zai ƙara koma me za a yi. To amma haƙurin ya fi mun ce kurkuku ta cika ne mafi yawa rashin haƙuri ne. Wasu ma mahaukatan ba da suka haukace rashin haƙuri ne fa. Allah mutum ya ga abin wani sai ya kasa haƙuri cewa ya samu irinsa sai ƙwaƙwalwarsa ta buga sai ya zama mahaukaci. Assalamu alaikum. To in dai aka yi haƙurin insha Allah ba abin da ba za a gani ba. Kuma kamar yadda aka faɗa mai haƙuri yana dafa dutse. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu kana lafiya? Lafiya da malam ya daga ina waye? Hello malam. Waye daga ina? Salisu daga Adamawa malam. Malam Salisu. Na'am, kana lafiya malam. Alhamdulillah. Nace yau muna magana akan haƙuri Malam Salisu. Wallahi malam na ji fatawan kuma na ji nasiha din Allah ubangiji ya kara mana haƙuri malam. Amin. Haƙuri da iyali. Kana da iyali ko? Wallahi ina da iyali malam, akwai ƴaƴana ma wanda nake tunani in Allah ya yarda guda biyu za su je da su wanda ke tunani in kai su makarantan ka na ga ana sallah a TV. Allah sarki. To kaga duk sai an yi haƙuri da shi karatun da neman karatun da yaran da iyalin duka sai mun yi haƙuri da su. Insha Allah mana Allah. To Allah ya sa albarka. Amin Salisu. To mun gode. To Malam Salisu daga Adama ya ce shi ma yana da ‘ya'ya yana da iyali kuma yana ta haƙuri da su. To ai ta haƙurin dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wace ce daga ina? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lafiya lau. Halima ne daga Jos. Halima daga Jos. To Halima. Na'am. Yau kina ji ana magana akan haƙuri. Ina ji malam. To ya haƙurin ana da ɗan taɓa ko? Lafiya ƙalau. Kina da haƙuri? Na fara jin shirin ban san me da ake. Akan haƙuri ake tattaunawa Halima. Kina da haƙuri ko baki da haƙuri? Alhamdulillah. Kina da haƙuri ko? Alhamdulillah. Alhamdulillah, mu alhamdulillah, ko da haƙurin ko babu alhamdulillah. Ina taɓawa alhamdulillah. To, masha Allah, to Allah ya sa alheri. To Halima daga Jos ta ce tana kwatanta ita ma haƙuri. Assalamu alaikum.
assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye daga ina? Isuhu daga Gombe Malami. Ka gani na san ina ne Gombe Malami. Mala Isu da Gombe Malami. To jama'a ku yi haƙuri, ana ta shigowa ma muna son mu kashe ta kasuwa. Ya haƙuri lokacin da muka ce za mu yi, in ba a manta ba program ɗinmu na yau shine haƙuri maganin zaman duniya, wanda ko mun yi ƙoƙari mun kawo abubuwa guda 4. Na farko haƙuri a adabin Bahaushe, wanda muka ce Bahaushe yana cewa haƙuri maganin zaman duniya, haƙuri wadar mai shi, mai haƙuri yakan dafa dutse har ya ci ya sha romansa, mahaƙurci mawadaci. Sannan muka ce a cikin alkur'ani Allah subhanahu wata'ala ya faɗi magana haƙuri sama da aya 100. Sannan akwai hadisai tili daga annabi alaihi salatu wasallam suke zaburawa akan haƙuri. Sannan rayuwar annabi gabaki ɗayanta haƙuri ce. Allah ya bashi haƙuri har sau 19 a cikin alkur'ani. Sannan mun ji ko maganganun malamai da suka yi ta kira a haƙuri da yadda suka fassara mana haƙuri. Sannan mun ji haƙuri yana shiga addini, tsakaninka da Allah sai ka yi haƙuri, tsakaninka da mutane sai ka yi haƙuri, hukunce-hukuncen da Allah yake a kanmu na samu da rashi da farin ciki da baƙin ciki duk sai mun yi haƙuri. Mai neman ilimi, mai noma, mai kiwo, mai sana'a, mai mulki, mai aure, mai 'ya'ya, mai karatu, mai karantawa, duka sai an sa sinadarin haƙuri sannan za a kai ga nasara. To muna godiya ga waɗanda suka bugo mana waya, musamman Abubakar daga ƙasar Qatar da kuma Idris Hussein daga Fatakot da kuma Muhammad Sani daga Yobe da Salisu daga Adamawa da Halima daga Jos. Waɗannan su ne muka samu daman ɗaukan kiransu. To muna addu'a Allah ya ba mu haƙuri, ya ƙara mana haƙuri, ya kuma saka mana da haƙuri, ya kuma sa mu gama da duniya lafiya. Wanda ba samu daman ɗaukan mu ba saboda ƙurewar lokaci, duk muna mana fatan alheri baki ɗaya a madadin masu watsa muku wannan shiri daga Africa TV Siri da kuma 'yan social media Salahuddin da Ibn Umar bin Khamis. Muna musu addu'a duk kowa da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.